Sauya fasalin wasu takardun kuɗaɗe a Najeriya ya sanya ƙarin hauhawar farashin abinci da wasu ababen amfani na yau da kullum. Al'ummar jihar Sokoto na ci gaba da yin layi a bankuna da POS, amma duk da wannan layin ba lallai ba ne kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba, don wasu kan ɗauki tsawon yini a layin bankin, amma ba lallai ba ne su samu biyan buƙata. Al'umma dai na ci gaba da shan wahala da matsin rayuwa, musamman magidanta, sabida karancin takardun sababbin kuɗaɗen. Tuni wasu bankuna a jihar Sokoto suka daina budawa sabida rashin sababbin kuɗaɗen. A ɓangaren na 'yan kasuwa su ma dai tuni suka daina karɓar takardun kuɗaɗen. Wannan dalilin ya sa muka tuntuɓe ciyaman na 'yan kasuwa don jin ko meye dalilin da ya sa suka daina karɓar waɗannan kuɗaɗen. Idan an kai dai tsofaffin kuɗi yanzu a banki akwai kalubale. Na farko banki hali yanzu munan jihar Sokoto daga jiya Monday zakuwa yau Talata mun waye gari bankuna ba su amsar tsofaffin kuɗi gaba ɗaya. Mun kira bankuna mun tambaye su me yasa da ba su amsar tsofaffin kuɗi, sun ce ba su samu wani umarni daga CBN ba. Bayan jin ta bakinsa, mun tuntuɓi ta ɓangaren sarakuna. Alhaji Sarki Bello Gobirawa ya yi bayanin sa kamar haka. Shi ma ciyaman na 'yan canji na jihar Sokoto ya tofa albarkacin bakinsa. Daga bisani kuma mun ji ta bakin masu sana'ar POS. Wannan abun sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalili shine yau duk wanda a cikin Najeriya ya ji a jiki ne. Dama ya ce jiki magayi, to kuma gaskiya jikin ya jiya, don in ɗan kasuwa hake, in ma'aikaci hake, kowane irin mutum hake, kai ko zam da gari banza ya ji ga jiki ne. To gaskiya muna fuskantar kalubale na rashin ansa tsofaffin kuɗin ga, saboda duba da babu sababbi, kuma gashi tsofaffin an zo an ce in mun kai banki baya karɓa, kuma nan cikin kasuwa babu isasshen sababbin kuɗaɗen da zamu mu'amala da su. Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar Tambuwal, Hausa 7 TV, tauraruwa al'umma.